zumunta dan sakaci game da zumunta fa yana da hadari malam duk addininka wallahi kana sakaci da zumunta sai ka tsinci kanka a cikin kwarin jahannam to dan haka kai kokarin manzon Allah hatta arna daga cikin ƴan uwansa na jini wallahi zai kai sadar da zumunta in yana da wani abu na kyauta sai ya ba su zumunta ba kurin sallama habaka kawai haka lala wani sai ya cika ku da sallama sai ya bar ku lala dan musulmi kyaututtuka da wani abu sabga in ta tashi na taimako ka taimaka mala wannan shine zumunta an gane to rashin alaka da ɗan uwanka na jini malam sai jifar da kai kwarin jahannama kamar yanda malamai sun sha ba da bayani akwai wani salihin mutum wanda kowa ya shirye shi salihi ne amma sakaci game da wata ƴar uwarsa ta jini ya kai shi kwarin jahannama wani ne ya bashi amana ta kuɗi da yazo mutumin ya mutu yace to ya zan samu amana ni ban riki shaida ba a ƙarshe sai cikin daren sai mutumin wancan ya zo masa cikin maholki yazo yace amanarka yace ina amana ta wani sai yace kaje wutar jahannama ka kira sunana in kaje aljanna yace ka kira sunana in din dan aljanna zan baka amsa sai yace aljanna ya kira sunan shi ya ji shiru ya holka kuma haka dare na biyun ya maholki ya ga mutumin yace to kaje wuta ka kira sunana in dai ina can a wuta zan baka amsa da ya je wuta yace ya fula yace na'am yace Allahu akbar wani kai in ka je wuta mu zamu ce na ba yanda mutan suka shede ka mutun na gari sai yace ina amana yace amana ka tana gari na kaza ka je ka amsa wallahi da yaje sai da ya samu amana yaje yace akwai wani a garin aka ce akwai wani ina wani ya baka amana yace ya bani amana ga sunan kuɗi kuma wani yace mishi in ka je gari na kaza akwai ƴar uwa ta mai suna kaza kace ta gafarta min a dalilin ta aka kawo ni wannan guri to wallahi kana da wata ƴar uwarka tana can bayar Allah maskiniya kana in ka zo gari ma kana koyewa wallahi zaka koye a kwarin jahannam dan zumunta Allah da ya halicce su yace musu ku sunan ku rahim ni sunan rahman shin kullamun ce duk wanda ya sadar da ku na sadar da shi wanda yanki ku ne yanki suka ce mun amince Allah ci an gama wallahi rahim malan rashin sadar da zumunta yafi zina da shan giya bala'i ya yi su bala'i dan in aka je kiyama ko ni duhun da za a yi to zumunta ne suke akan wannan kadar ba da ka zo annabi shi za su yi ja'in ja da kai harshe ne mai kaihi da su wallahi in ka ja da su sai sun kayar da kai cikin kwarin jahannam ko birki babu to da haka a ji tsoron Allah a rinka sarar da zumunta ba dan komi ba dan da'a ga Allah dan a sake wannan nauyin ba wanda yake gaban mu malam ba dan halin su ba wani dan halin shi malam ko kallon